wato mutane da suke kyashi da hasada da bakin ciki inda sun san Allah da sun huta. Shi fa Allah in ya ga dama, kaga yaron da kake biyan sa 50-100 ya ɗebo maka ruwa sai ya zama shine mai kudin garin ku. Ya sha yiwa ko bai sha yiwa ba? Akwai mai kudin da kansa yake ba da labari, almajiri ne aka kawo shi almajiranci, su suke aikin ɗiban ruwa da waɗannan ayyukan a cikin gidansa. Wani lokaci a garejin motarsa suke kwanciya, in zai fita sai a zo a kore su. Ɗaya daga cikinsu ya sayi gidan da aka tashi sai da gidan. Wallahi Allah zai zo ya kwanta a garejin da kwanonsa, in an zo a kore shi ya fita. Gidan babban gida ne, upstairs ne, shi ya sayi gidan da aka daga gidan. Don shi almajiri ne bai zai kuɗi ba? Shi duk wannan lissafin kan shi Allah ba ruwansa da shi. Yarzuku man yasha'u, wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u. Yanzu baka sha ganin roka kaga ta wuce ce alhaji wane kaza kaza a jikin rokar, wannan ta wuce alhaji wane wane, sai ka je ka samu ko sunansa bai iya daurawa. To sai ka ce me yasa Allah ya ba kauye kuɗi? Sai ka zo ka ga mutum a gari turanci har ta hanci, amma kafin wata ya kare sai ya ci bashi. Sai ka ce Allah ga mai ilimi me yasa bai bashi ba? Idan ka ga dan uwanka a cikin alkhairi kayi addu'a. In ka yi addu'a, annabi ya ce Allah zai sa mala'iku su amsa su ce kai ma walaka mislu zalika.